a wannan gabar kuma mun so mu tallata wa jama'a cewa an yi kuskure a zo a gyara. Mun yi shi ba tare da wani ya zo ya sa mu yi ba tare da wani ya tallafa mana ba. A daidai wannan gabar muke bukata muka nemi Salim, muka nemi ita ranki daɗe Dr. Aslam domin ta zamanto mana jagora, saboda mun san tana da kima, tana da mutunci, ba za ta kawo maka abin da ba shi ne ba. Muka biyo ta domin mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu taimaki juna, mu ƙara tabbatar ma da mutane cewa an yi kuskure a baya, amma ga hanyar da za a bi domin a gyara. Mu haska musu wane ne Alhaji Atiku Abubakar. Duk da cewa ba ka buƙatan talla, babu wata talla da za a yi maka saboda babu inda sunanka bai je ba a cikin duniya. To amma an ce idan kana da kyau to ka ƙara da wanka. Wannan dalilin yasa har gobe Coca-Cola suke tallata hajarsu duk da irin sunan da suka yi. Wannan nake cewa Allah ya tabbatar da digadiginmu akan hanya ta gaskiya. Allah ya tabbatar da mu a riƙon amana ba tare da mun ci amanan kowa ba, yanda muke da tabbacin cewa mu ma ba za a ci amanan mu ba. A yi haƙuri.